wasalan sayyidul anbiya ya mahamudu labbaika. Mai rana da wata buwayi gwani, yau ma ka ƙara dubo ni ba ni kabuli tsarkakan zuciya. Ya fi sayyidul kauni ɗaukaka sauti na ya je ko ina. Masoya masu shaide ni banda abin yi wanda ba nasa ba. Shi ne yi wa fansar uwa har uba. Bari na akan kadamin yabo shugaba, a duk juyi na zamani na san kana ji na farin shugaba. Ruhi ya bani yakini alan wasalan sayyidul anbiya ya mahamudu labbaika. Kare salati wanda ba addadi ga sayyidina habibinka, wanda ya bayyana tun gabanin ya zo. Mafi girma a bayinka sarki mu'azzamu mai shiga koriya, da yanda ya yaɗa bautar kasa ahali da sahabu ban bar su ba. Waliyai da su muka gane almujtaba. Tijjani da Shehana Jiyali da Barhama Gausu Gaula ka Shak Adam da Khalifa Shak Dalibi, Rabu ya kare girmanka. Kofar shiga kofar fita sayyada Ummi Abi Haya binta, gani cikin yanayin bidar taimako. Ka tiki bari na tozarta bani abin da hali ba zai bani ba. Da hannayenki mai tsafta in kika bari ni batoliya zanayi. Har abada zan zama abin tausayi. Komai ya gudu min ina zan ba, na samu wajen da zan huta. Na tuba na da kibar ruwan sha ni sha, hawaye na ki tsaidanta. Alan wasalin sayyidul anbiya ya mahamudu labbaika. Ya ainihin rahamar dukan talikai, mafi girma gurin rabu kai na sani fili da ma baɗini. Suluki ko cikin tasgu annabi yaushe gamanmu ne na matsu. Na ganka cikin sifar lubbu ainihin muradi na jibu sayyidul anam. Yarda da ni komai na so da haba, warware kullum rayuwa shugaba. Na sama akwai na bar babu, na zamto ce baya fannin yabo. Na kastacce ya ni babu. Ya kashi bulkura biyu mun tallafi, na rayu cikin masoyanka karka bari ne baya dukkan wuya. Ka tabbata da'iman naka sani cikin jerin mazajen gaba, waɗanda garansu sun baka. Na san kana sanada halin da nake ni, kai ne kaɗai kuma za ka mun magani. San ka yasa wasu yanke hira da ni, gurinsu na daina begen ka sharri. Wasu aikinsu sun sa gaba, musamman kan masoyanka. Alan wasalin sayyidul anbiya ya mahamudu labbaika. Kai ne gani kai ne aji shugaba, jiki matayin suna baka, koda jiki ya kasa jure wuya. Wuri sai ya yaba maka, me zai sa in barka ko nan gaba. Da kai ɗaya ne nake harkaɗa haka, bar na ka komo wuya. Ka bai ikilasi kar na afkariya, tsarkake ruhi na cikin madahai. Na so duk wanda ke son ka, wanda ya bar ka tsare ni sabga da shi. Bana da bidar miyo harka. Mai hasken da ya haskake ko ina, na jibi ina ya tamkar ka. San ka kaɗai shine sular tabbaci, mafi girma da ɗaukar ka babu ya kai sarkin dukan anbiya. Kowa da bazar ka yadda ka ya zama tilas ne mu gaishe da kai. Gaba dai uban sadikai, kula adakan Allahu ƙarshen batu. Komai an tattare maka, kai ɗaya ne a kaɗai takar rabbuna. Ba wanda ya gane aininka. Alan wasalin sayyidul anbiya ya mahamudu labbaika. Na ɗauki komai nawa na ajiye, yabon ka ya zama min jari. Ba ranar da yabon ka zan daina shi, ma'aiki sahibin sirri. Rai da jiki na
na baka almujtaba nabi ya kare ban sirri bagen yaban ka nabi sa na fice na hau adamin daidai kar in karkace rabani da girman kai da jin na isa cikin tafiyar ka mai tsari likabin kar na afka gashi cire min nafsu muku tari hayar jajje a gun rabbuna kaunar ka ce fa imani bai san ka annabi ya wuce shan wuya gata na insuwar jinni na yi ka so da yaban ka almujtaba sirrin yaban ka bani zani cikin shu'aran ka ya shugaba mai taima bege a ba zainaba me san ka annabi na sani baya shi ko da gurin magaginmu alhamdulillah ni masoyinka ne wallahi na yi yaƙini alan wasalin sayyidul anbiya ya mahamudu labbaika ya sayyidi ya murshidi hamidi ka amsa kiran da na yi maka dan sirrin da yake tsakanin ku kai da rabbawar waran sarka kadda alura da aibika na najib amin dan sayyada yarka ma'assalam nan zana safil suto hadiya laika najibu mahi nazir Adamu masta ne maras kokari bagen gegen ka mai maka garin masoya sayyidul anbiya kuskun yau ba gausiya